Abuja rara tiktokers muke maka hafi sallah Dr.Alhikima da wazirin sarkin waka rara. Ashe, kai ba ni kiɗa ɗan zaki yau wakar uban tafiya ce. Dr. Abdullahi Alhikima na ce ƙarshen zance. Albayin ciyaman shi ne ya sa na wake wazirin sarki. Ba don a yi min kyauta ba, ba don neman suna ba, ba wai don alfahari ba, ba don na wuce kowa ba, ba don na nufin a faɗa ba, soyayya ce ba karama ba. Dr. Abdullahi Alhikima hafi sallah oga. Ina gwanin ka gana mu, Dr. Alhikima mai rara, mun gane masoyan mu, Dr. Alhikima mai rara, shi ne mai kaunar mu. Dr. Alhikima mai rara, Abuja rara tiktoker, Dr. Alhikima mai rara, mu ba ma yin cikas, Dr. Alhikima mai rara, tafiyar mu akwai tabbas. Dr. Alhikima mai rara, Dr. Alhikima namu, Dr. Alhikima mai rara, ya shigo lamari namu. Dr. Alhikima mai rara, Dr. Alhikima mai rara. Ashe ko kaya ta fa wadanta dantan da toci na ce a gaida data. To ina za na je a bangaishe da sarki. Ga sarkin mawakan Hausa, Dr. Rara uban kasar Hausa. Garba na durkusa, rani na zo na gaida sarki. Allahu ya ja da kwana, Haji Rara uban matasa, Dr. Rara uban matasa, ga sarki uban matasa. Abuja rara tiktokers mu ne muka hafi sallah sai ga wazirin Dr. Alhikima na ce ƙarshen zance.